wabarakatuh Mas Kamu. Fatan kwa lafiya. Ya yau kuma? Yauwa kwana biyu ban kawo bidiyo ba, amma yau insha Allah za mu kawo muku fim mai suna Dawakin Makiya. In kai bako ne ka biya mu har ƙarshen bidiyon kaga yadda muke yi ba. Yauwa in kai bako ne har ka biyo mu ƙarshen bidiyon ka gani. Wannan shine group din da muke talla har kullum. Idan kana buƙatar group din to za ka tattabi waɗannan lambobin. Adadin kuɗin da za ka biya za su bara ma insha Allah ba tare da bata lokaci ba. A cikin shi kowanne fim mu kai insha Allah. Bari mu shiga cikin bidiyon mu. Yauwa in dai kai bako ne nan za ka yi min subscribe, nan kuma ka yi min like kamar haka. Misali za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Kaga wannan shine link din, za ka taɓa kamar haka. Yauwa in kallo kake buƙata nan za ka taɓa. In kuma download kake buƙata nan za ka taɓa. Nan za ka taɓa kamar haka. Yauwa kaga wannan shine in ka danna nan za ka ga akan wayanka ba tare da bata lokaci za ka yi kallo. Yauwa nan za mu ce sai Allah ya bidiyon mu na gaba. Na muku fatan alheri.